So bayan ka garzaya zuwa Play Store dole sai ka yi updating din wannan ɗinka metamask ɗinka, in baka da ita ka ɗauko ta. So yanzu ni ina da shi, zan yi updating ne. So bayan ka rubuta ka yi updating sai ka taɓa. So yana shiga sai ka yi updating ɗinta, bayan ka yi updating sai ka yi open, sai ka yi skipping ɗinta, za ta canza ma yanayi. In kuma kana da ita sabo za ka bude, sai ka bude ka zo ɓangaren browser ka taɓa sai ka rubuta scan dat ko dat, gashi nan a saman ne da na rubuta, gashi nan wannan ke a wannan din, kana taɓa kai ƙasa gashi nan at ko network. Ina sauri ne faka bana so abin da ya bata min lokaci. Ka nitsa kallon bidiyon yadda kake gani, gashi nan inda nake tattabawa din nan ina ma connecting din. Bayan na yi adin ɗinsa daga nan complete sai ka dawo phone page ka zo ka yi refreshing. Bayan ka yi adin ɗinsa kenan, idan kaga zai baka wahala ka tsaya ka nitsi kalli bidiyon, ba sai ka tsaya ta sauraron voice dina ba saboda sauri nake. Kaga gashi nan na adin ɗinsa blockchain. To sai mu dawo bangaren road din, gashi nan da babu shi yanzu da shi, sai ka taba get start din nan. Bayan ka taba shi faka ne, sauri nake ne shi yasa. Bar mu dan jira shi ya bude. Yana nuna haka sai ka dana next again, sai ka kara maimaitawa sakamakon rashin network, matsalar network da ake ciki. Ka san mutane da suna kokarin su karbi nasu. To nan gurin akwai referral code da na ajiye muku a description gashi nan, da kuma kasan fuskan bidiyo sai ku sa a nan gurin. Kana sawa ya ka danna claimant bot din nan na kasa, claimant point. Idan baka sa referral code ba za su baka welcome bonus ba za su baka abun nan da yawa ba. To bayan ka danna claimant shikenan sai ka danna add account. So kana dannawa sai ka dan jira ga yana a sama sun bani point guda 500. To nan gurin ba ruwanka da gurin, kaga dama kai adin din wannan wasu account da sauran ka tafi add din nan, kaga dama kai back ko ya rage wani ka sai kai back ka danna arrow na sama can. Idan ka koma minimizing front page ɗinka za ka kalla wannan kai gefen nan. In ka dawo kaga yanzu mun yi adin din wannan. To bara mu koma, idan ka koma gashi nan point din. To idan ka taba yin swapping sai ka taba nan gurin, za su kara ma point din. Idan ko baka taba yi ba to ga bangaren referral sai ka dauka daga nan ka yi sharing abokanan ka faɗa musu yadda za su yi komai da komai enough. To mu wannan garabasa ya zama da kai ma a ciki. Allah ya sa mu dace. Wasalam. Ga referral code din da za ku yi amfani da shi team poppy 6 nan, wannan zan ajiye muku duka a description da kuma link na sacin din code din. Allah ya sa mu dace. Wasalam daga naku bai Idris. Thank you.